hai ai wallahi ana da ce za mu ga wannan yaran muqaddas kanan hagu wa billahi yau da uwar sama ya dai ta haifo ni wallahi Allah wallahi ni ma abin da ya mana jiyan nan ya bata min rai wallahi Allah wallahi ko a gani abokina haka magana ka take ai ya kamata ne mai abin da yayin na shi ma ba zai manta da mu jiya ai wai hannu da zo ya ci kwalan mu magana gaskiya ba ai yanzu ji ce za a yi ma jiyan malam saboda abin da ya mana ba ji daɗin shi ba ka kamar shi ne ba wancan ba ku da kuma da magana ai shi din ne ma muqaddas zo ina yanka don ƙwarka ina yanka kai don ƙwarka ina yanka kai ka san ni waye kai yara ba za ta kai wa fada da goma kara sun sa dan ka san ni waye ga ina a don na shi mutum waye kai duka na garke ta kai